bawarsa yana kan waɗanda suka kauce hanya ne. Amma duk mutumin ƙwarai, duk yadda shaidan zai kai ga hallaka shi, tunda shi ma shaidan ai ba gaibi ya sani ba. Baya sanin a me za ka cika, shi ne kullum struggling yake yi, striving yake yi, domin ya tabbatar da ya cimma burinsa a kanka. To shi yasa manzo Allah ya ce, wannan addu'ar da annabi yana cikin addu'o'in da annabi bai bar su ba har ya koma ga Allah. Kan cewa tunda mun fahimci dacewanmu da rashin dacewanmu yana ga hannun Allah ne, to dole kuma mun mu nemi dacewan a hannunsa. Kan cewa idan ya tashi sarrafa zuciyarmu, ya zamanto ta sarrafu ne akan yi masa biyayya. Shi yasa za mu ji addu'o'in da manzo Allah yake cewa, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Allah, karka kautar da zuciyarmu, ka sa mu kauci. Allah karka sa, bayan mun riga mun gane gaskiya, saboda ba wai bacewan mutum, ba wai shiriyar mutum bane abun mamaki. Bacewan shi shine abun mamaki, ko kuma shiriyar shi ita ce abun mamaki. Dan mutum ya bace ba abun mamaki bane, amma ka dawo ka gane gaskiya shine abun mamaki, saboda illa kalila cikin mutane ne suke ganewa. Kaga mala'iku duk kusancin su ga Allah, domin kaga duk a cikin mala'iku ba dan wuta, ko dukkanin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sanan su ba su da wuta, ba su da aljanna, saboda su ba mutane ne masu, ba halitta bace masu sha'awa. Su sun fita daga tsarin mutum, sun fita daga tsarin aljani, sun fita daga tsarin dabba. Su wasu halitta ne da ba su kama da kowace irin halitta ba. Su aikin da Allah ya sa su shine su ta masa bauta da hidima tsawon rayuwarsu. Tunda akwai mala'ikan da Allah ya halicce shi, tunda ya sa goshinsa a ƙasa bai dago ba, a haka yake bautan Allah. Akwai mala'ikun da aikinsu shine sun tallaba al'arshin Allah, a haka suke rayuwa. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawluhu yusabbihuna bihamdi rabbihim. To suna tallaba da al'arshin Allah, suna tasbihi, ba sa kosawa, ba sa gajiya, ba sa jin yunwa, ba sa sha'awa. To amma tare da haka, sanda Allah ya hallaka Iblis, bayan Iblis ya sauka daga layi, sai ga mala'ika Mika'il suna kuka. Sai Allah ya tambaye su ya ce, me yasa kuke kuka? Sai suka ce, abin da ya sa muke kuka, mu ma bamu san ko irin abin da ya faru da Iblis ba zai faru da mu. Wara an kori Iblis da gidan aljanna. Sai sai Allah ya ce, afa aminu makar Allah wala ya'manu makar Allah illa al-mai. To kaga anan cewa yanzu kun yadda da talalan Allah, ka yadda da in ka aikata mummunan laifi, ka yadda Allah ya kama ka kenan, ka yadda duk abinda Allah ya shirya ta azaba da hukuma ya maka, ka yadda. Ai shine ma'anar afa aminu makar Allah, ka yadda Allah ya yi maka talala mai kaman sake, ka yadda in ya tashi kama ka ya biyo maka ta inda baka tsammani, ka yadda da wannan. Allah ya ce, to ai ba masu yin haka sai fasikai, domin shi mumu ne, ko yana saban Allah amma yana ji a ransa cewa kai wannan hanya ba mai bullewa ba ce. To ana sa ran akwai ran da zai bari, amma akwai wanda yana ganin hanyar da ya bi hanya ce mai bullewa. To wannan su ne mutanen da zuciyarsu ta karkace, sai Allah kuma yawa ya fita sha'aninsu. Wannan addu'a ku dage da yinta. Ka wannan ya zo da musarrif, akwai wanda ya zo da ya muqallibal qulub, ko Allahumma ya muqallibal qulub fansaya wal absar thabbit qalbi ala ta'atika, ko thabbit qulubana ala ta'atika. Ya kai mai juya zukata da idanuwa, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka wa. Akwai malamai guda biyu da na karanta tarihinsu, ɗaya mulhidi ne, ɗaya kuma malami ne na addini, amma sai aka samu tasrifi. Shi wannan mulhidin a shi a aqidarsa ma bai yarda akwai Allah ba, amma da Allah ya tashi, sai Allah ya taimake shi, sai ya dawo ya gane gaskiya. Shi kuma wannan malami ne, har ma ya yi rubuce-rubuce da yawa akan musulunci, amma da ƙarshe ya yarda. Kuma rubuce-rubucen da ya hago ba ana amfana da su, amma daga ƙarshe ya yi wa ya yi ridda.
ka dubi jarabawar da yayi ma wannan limamin na Saudiya Kalbani ai mun san Kalbani ai shi yasa kawai malam lamarin ubangiji ka dage da addu'a akwai babu abin da yake permanent ka dage da addu'a zukata da kake zuciya da kake ganin ta tana da saukin sarrafuwa sauki gare ta kafa kadan za a samu ka bace Kalbani limami ne a Ka'aba jan limanci yake idan yana qira'a na rantsi da Allah kadan zai rage baka kuka ba saboda tsabagen yadda qira'a sake ratsa zuciya amma hayo Kalbani bai dawo kan hanya ba ka duba kaucewa wanda irin kaucewa wanda Kalbani ya halatta abubuwa da yawa ya koma dan drama nawa aka yi wanda za ka sun kama harkar addini amma daga baya fa sun koma wasu harkokin ta drama sun koma wasu shiririta sun koma wasu harkoki wanda za ka yi mamakin su wanda a da ba haka suke ba to kai idan ka ga wannan ba dariya za ka yi ba me za ka yi addu'a za ka yi Allah ya tsare ka sanda malaika mala'iku suka ga an iblis ya hallaka ba dariya suka yi ba kuka suka yi kar ka yadda wani ya bace ya zama abin dariya wajen ka ba abin dariya bane saboda kai ma baka sayya taka za ta kaya ba shin kai ka tsira eh ya abin zai kaya zaka cika da imani ko ba zaka cika ba sai kaga kana zaune lafiya sai Allah ya jarabce ka da abin duniya wannan abin duniya ya canza maka rayuwa ya canza ma imani gaba daya ka dawo kuma ka zama wani irin mutum wasu mata ne za su canza masa rayuwa mutumin kirki ne 100% amma mata sun shiga rayuwar shi kenan kuma ya rasa wannan wani dukiya wasu abokai duka Allah ya ce haka za mu ci gaba da jarabtan ku haka za mu dinga jarabtan ku wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum Allah ya ce was-sabirina wala nabluwa akhbarakum Allah ya ce za mu ci gaba da jefa jarabawa zakanun ku sai mun gane su waye ke yi da gaske Allah ya ce za mu ci gaba da bayyanawa wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin Allah zai fitar da asalin masu imani kuma zai fitar da wanda ba da gaske suke yi lokaci ne ko in yayi sai Tawus hadisin Tawus yace annahu qala adraktu nasam min ashabi rasulillah na hadu da wasu mutane daga cikin sahabban manzo Allah yaquluna kullu shay'in bi qadarin duk wani abin da ka sani yana cikin kaddaran Allah qala yace wa sami'tu abdullahi bin umar naji abdullahi dan umar yaqulu yana cewa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi yace kullu shay'in